na rantse da Allah, na rantse da ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba da gangan ba ne na buga mishi, na rantse da Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa, wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To kamar yadda kuke gani dai yau ma ga wani babban kamu da muka yi a ofishinmu da ke shiyar Kiru, amma bari mu ji daga bakin waɗannan masu kaya. Me sunanka? Musa Usman. Musa Usman, shekarar ka nawa? 25. Kai ɗan wani local government ne? Bebeji local government. To, ga ka a hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa reshen jihar Kano, me ya faru a takaice? Muna cikin sai da wiwi ne ma'aikata suka zo suka kama mu. Wane irin abubuwa da wane iri take siyarwa bayan wiwi? Muna sayar da wiwi da ƙwaya da diyaza da exol. Ka kai shekara nawa kana siyarwa? Ban yi shekara ba, ko wata ban yi ba wallahi. To, ga ka da ɗan buda a hannunka, me kake da shi? Wannan buda wallahi ba nawa bane ba, a rantse da Allah ina amfani da shi ko muna huda fatanya da shi ne wallahi, aikin fatanya. Amma kuma ka yi amfani da shi ka caka ma ofisan wuka wanda a wannan ɗan buda wanda har sai da aka kai ga kai shi asibiti. Na rantse da Allah, na rantse da ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba da gangan ba ne na buga mishi, na rantse da Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To me fatan ka yanzu? Ni dai ina roƙo wannan dan Allah dan annabi kuma adalci, dan Allah dan annabi, kuma tabbas wannan kaddara ce kuma ni na jawo kaina, amma na neman afuwa kuma ubangiji Allah ya yafe mana da albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah dan annabi. To me sunanka? Sunana Bahariya Bashir. Shekarar ka nawa? 24. Kai ɗan ina ne? Ni dan Bebeji local government. To ga ka hukumar mu ta NDLEA reshen jihar Kano, me ya faru a takaice? Abin da ya faru, ni ina sayar da taba wiwi ne da ƙwaya. Na fito da safe, da fitowa na ma da kama ne gaba daya dan takaitaccen lokaci ne. Dai ni ina roƙo ga wannan hukuma mai adalci da duba da yanayin ta mana adalci akan wannan uzuri. Shekara nawa kana sayar wannan sana'a? Tsakani da Allah wannan harka da nake yi har yanzu ban yi cikakken wata 8 ma ina yin ta ba. Tsakani da Allah kenan. Me da me kake sha? Ni taba nake sha, sigari, bayan shi ban shan wani abu. To kuma kake sayarwa da mutane har da ƙwayoyi? Gaskiya ne wannan. Shin baka san cewa wannan sana'ar da kake laifi ne a dokar ƙasa ba? Na sani yanka da. To me yasa baka bari ba? Mu dai muna roƙon wannan hukuma mai adalci da ta duba mana. Ta mana afuwa, mun tuba.